kafin ka ci ta ka tabbatar buranka ka gama jin shi kana wasa da shi kana jin shi wannan episode 2 kenan wanda muka muku akan harijiyar mace. Wannan shine kashi na 2. Idan kuma baka ji kashi na 1 ba, ka je kasan bidiyon nan zaka samu cin harijiyar mace episode 1. Wannan kuma shine episode 2 ɗinmu. So kada ku manta ku danna subscribe, kararrawa, liking. Na san akwai 'yan amana wanda za su mana liking, to ku ci gaba da mana liking as usual kamar yadda muka saba. So ka tabbatar ka stressing ɗin buranka sosai, ka jajja shi, ka misali kana wasa da shi, ka seta shi da kyau. So a lokacin da za ka yi ta wasa da ita, ai na faɗa maka a episode ɗinmu na baya, za ka ga tana miƙa tana son ka ci ta karkace ta. Tana son ka ci ta karkace ta. Sannan na gaya maka cewa kai ta wasa da 'yar belantan nan. 'Yar belan durinta nan ka yi ta wasa da shi sosai da sosai. Ka tabbatar da cewa tana fito da ruwan daɗi. Sannan kuma idan baka manta ba, na gaya maka cewa kada ka yadda ka ci ta. Idan kuma kaga za ka zubar, kar ka yadda ka zubar. Ka ci gaba da rike shi. Zai taimaka maka da lafiyanka, saboda masu bincike sun tabbatar da haka. Sannan kuma na sake na baka magani yadda za ka sha da kuma abubuwan da za ka yi. Idan ba ku manta ba, duka na baku wannan. Idan kuma baka ji ba, ka je ka ji episode 1. Wannan shine zai taimaka maka domin ka fahimci abin da muke nufi. Haka za ka ci gaba da mata, kana mata wasan nan, za ka ga tana ihu. Na gaya maka cewa ka rika wasa da bakin nonuwanta, kana wasa da bakin nono, kana wasa da shi. Za ka ga tana nishi. Wash, wayo, ka ci ne baban zuwa ne kamar wannan. A'a, kar ka ci ta. Kar ka yadda ka ci ta. Ka bari ka yi ta mata iya wannan. Ka rikita ta, ka kulkula ta. A nan take za ka ga ta kawo. Idan ta kawo lokacin, ba za ka daina wasan ba ne ba. Saboda harijiyar mace ba irin macen nan ba ne da kake tunani. So za ka ga ta kawo. Da ta kawo wannan shuwa ya zubo. So za ka ga jikinta ya mutu. Kaga wani lokaci ka san ta riga ta zubar da karfin sha'awanta na farko. Shi yasa kai kana mijinta baka taɓa gane cewa me take bukata ba, sai ka ce kawai mata ta fi karfi na. Kamar da na muku bayani, kada ku yadda wannan channel din na ma'aurata ne wanda ya dauka je amfani da shi ga 'yan mutane, ban yafe ba. So zaka zo kana mata wasa, still ba za ka daina ba. Nan sai ka ɗauko burar ka sa bakin dorinta, kana ɗan gogawa, kana goga a hankali. Yanzu kuma jin daɗin naka ne, ka gane. Idan ka riƙe mata wuta alaji, idan ka riƙe mata wuta, to kar ka shiga ta. Ka san wani irin style za ka yi? Ai dama kwance take tana facing ɗin sama, so kana mata wasa da wayewa. So yanzu goho za ta yi. Sabida me kuka san nace goho? Sabida goho yana da matukar tasiri, kuma yana da matukar sa mace ta ji ta cancan. So amma kai fa idan ka tabbatar da cewa kai ɗin rago ne, ba fa jarumi ba ne, da gaske matarka ta fi ka, to kar ka yi gohon nan, kai wata style. Sabida me nace? Sabida za ka kawo da wuri. Kai ɗin ma, kai da muke buƙatan ka ƙara da ƙarfi, za ka kawo da wuri. Amma goho shi yake sa bura ya shiga ciki can inda ake buƙata. Amma idan baka yi goho ba, to ai akwai wani style. Me za ka yi? Ka ɗaga kafafuwanta sama. Idan ka ɗaga kafafuwanta sama, ka lunkusa shi kamar za ka kawo shi ta fuskanta. So abin da yake gaban ka shine kawai dorinta, ka jawo ta bakin gado. Me za ka yi alaji ka dori? Me za ka yi? Sai ci. Za ka fara cinta, kana cinta, kai ta cinta. A lokacin kana tura mata, za ka ga ta gaji fa. Ta gaji, za ta san cewa kai ɗin namiji ne. Saboda mai ka riga ka kashe sha'awanta na farko, ta riga ta zubar da shi. Ita kuma bata gane cewa wai plan bane. Sai ka kama kana mata, kana wasa da nonuwanta, sha'awanta zai ƙara dawowa. Amma sai ka kiyaye, saboda kar ka ce don ta riga ta zubar, kai ma yanzu za ka yi ka zubar. Idan ka ci gaba da cinta, kana mata wasu abubuwa, sha'awanta zai kuma dawo. To a hakan za ka manu da ita sosai, saboda ko sha'awanta ta dawo, kana ciki. Idan kana ciki kuma dabarar shi ne, za ta kawo da wuri. Wanda ya zo ɗin ma za ta kuma kawo shi da wuri. Ina fatan kun fahimce ni. So da fatan kun gamsu
da bayanin da na muku akan duk mazajin da suke tare da harijan mata yadda za su yi ta cin su. Sannan wannan channel na ma'aurata ne, ba na yara ba ne. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta like, masoya za su danna kamar da kuka gani a screen ɗinku, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ku subscribing. Ni ce taku a kullum mai kayan daɗi. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku manta ku yi comment, sannan ku bani alamar soyayya wanda zan tabbatar da cewa kuna tare da ni, taku mai kayan daɗi. Sannan kada ku manta, idan kuma akwai wasu abubuwan da kuke so mu kawo muku a wannan shafin, idan dai har ba ta batsa ba ce magana ce ta fi sabilillahi akan auratayya, to ku rubuta mana a comment section, za mu kawo muku shi kai tsaye, ba matsala ba ne. Amma kada ku mana comments da maganan banza, saboda mu ba nan muke da iskanci ba, aji ne na ma'aurata. Na gode.